billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Tukur Suleiman Dambo, hakimin Ingawa. To wannan wasa dai baya ga gado muka yi, kuma wasa ne da yake sa sada zumunta. Kuma duk wanda ya tashi cikin garin Katsina yana da most of mutane suna da alaka da son dawaki. To kamar ni tun ina yaro nake son doki, nake sha'awar shi. Har ta kai ga na girma na zo na develop interest kan wannan wasa na dawaki na polo. Saboda haka za ka ga mutane da yawa da yara da matasa suna da interest na zuwa su yi wannan wasa. Bayan nan kuma yana ƙara lafiyar jiki da sa mutum ya burning duk wani starch da wani ƙaramin ciwo da ke jikin shi. Saboda kana girgiza jikinka sosai in ka hau doki, za ka yi zufa, zuciyarka za ta wasa sosai, za ka yi burning starch sosai, jininka zai circulate yadda ya kamata. To a can baya ka ce gado. Shin me aka gada daga ciki? Bisa ga yadda na tashi duka zan ce. Mun gaji hawan dokin kuma mun gaji wasan. Kana Damba Abu ya yi wasa da Usman na sarkin Katsina a lokacin. Ya zo kuma mahaifina Damba Sule shi ma ya yi, kuma ni ma na gada. Bayan nan kuma tunda mu da gidan hakimi muke, yadda kakana ya hakimci yana hawan doki bayan polo, shi ma ubana haka ya tashi, gashi kuma abin ya zo kai. Sai in ce abin biyu ya haɗe mu, ga son wasan polon ga kuma hawan doki. To akwai wanda ya koyar da kai wasan polo? To an koyar da ni wasan nan saboda na tashi gidanmu na ga dawaki da na polo da na hawan sallah. Akwai mai kiwon dokin mu, Allah ji kanshi lawai tun muna Sokoto yake koya mu. In mun bi baban mu filin polo sai a ɗora mu ana koya mu. Haka da muka zo Kaduna kuma har muka dawo Katsina. So shi dai wannan lawalli shi ya fara koya mu dawaki na hawan polo. Amma na hawan sallah dama tun muna yara muke nan muka koya. Kenan akwai bambancin dawakin na hawan sallah daban da na polo kenan? Gaskiya dawakin hawan sallah dawaki ne namu nan na arewa na Hausa. Duk dokin da ka sani duniya yana hawan sallah. Shi ko dokin polo sai wanda aka yi mai training. Most of dawakin mu nan arewa dawakin Hausa ba su polo. Amma dawaki za ka ga daga Sudan, daga Talo, da Togo da Argentina suke polo. Amma shi dokin arewa da ka shiga nan Nijar, ka shiga nan cikin gari, duk za ka samu dokin polo. Su Daura, su da Magaram, duka inda dai ke da kasuwannin dawaki suna hawan polo. Amma shi dokin polo sai mai training, kuma in baka yi mai training ba zai lalace. Shi ko dokin hawan sallah ko ya ka aje shi zai hau sallah. Shi ne bambancin su. Na'am. Ranar farko da ka fara shiga fili, a ce yau ga wannan tim naku ne, ga wani tim can na wa'anda za ku kara da su ne, ya kaji? To gaskiya na yi horin ciki yadda na fara shiga tim, saboda ina ɗan shekara 7 ina jin. Aka yi tournament aka sa ni cikin beginners. Aka ce wa'annan su ne wannan tim A mu kuma tim B. To ranar nan na kwana ina horin ciki. Kahin ma ranar ta yi kasa bacci na gagara safiya ta yi. Har aka zo aka ɗora mu da rana muka yi tim A and B. Na yi matsataka farin ciki kuma na yi cima buri na ranar. To wasan polo ya kai ka waɗansu wurare? Ba inda ban je ba. Tun ina bi da mota in je kallo har ta kai ga ina zuwa tournament. Yanzu har ta kai ga ni ke kai tim. Ko kwanan nan Disamba mun je Jos. Wancan satin kuma na je Port Harcourt na dawo. Yanzu kuma za a je Lagos, ina sa ran za mu je. Insha Allah. A cikin bayanin da kai ka ce wasa ne wanda yake sada zumunci. Me za ka iya ce mana dangane da zumuncin da kuka samu? Akwai waɗansu waɗanda suke na waje ne wanda kuka haɗu da su? To gaskiya, ai yanzu saboda wasan polo ina da mutane kusan duk Najeriya inda na je ina da mutane. In na je Yola akwai abokai na 'yan polo. In na je Zaria ina da mutane 'yan polo. In na je Jos ina da mutane 'yan polo. Haka Kano, haka Bauchi, har Lagos, kai Port Harcourt ma na yi mutane ne saboda polo. Ibadan duk inda ake polo in ka je to ka zama ɗan gida. Ko da na je Port Harcourt ina gama abin da nake yi sai na tafi hilin polo, sai aka anshe ni hannu biyu. Muka je Jos kuma haka.
so da haka akwai zumunci a polo, akwai karamawa. Shi dan polo in ya ga dan polo kaman wa da kani, so daga nan ma har Argentina ana zuwa saboda zumuncin polo. Ka san kowane irin abu za a samu akasi, akwai wani abu na akasin da ake samu wurin wasan polo? Gaskiya yanzu akwai challenges da yawa. Na ɗaya dai yin polo sai wanda ya shirya. Na biyu kuma abubuwa sun canza gaba ɗaya globally. Akwai da abin da ake ce mai economic research ya canza. Na uku akwai dokoki da muka tashi muka ga ana yi yanzu babu su. Akwai mutane da suka shigo ƙungiyar polo suka zo da wani nasa ra'ayin, suka gurɓata wancan abu da muka sani wanda ake karama mutane da shi da zumuncin nan da respect. To yanzu babu wa'annan abubuwan, babu dokoki yadda ya kamata, ba abin kowa na jin shi ne, ba abin doka da oda a polo, yasa abubuwa suka lalace. Amma cikin hukuncin Allah tare da taimakawa mai martaba sarki, ana nan ana ƙoƙarin gyara wa'annan abin a daidaita su dawo yadda suke can da.